ce ma kirki mu debar waɗanda duka ranar bisa shi mun saukani da shehu Usman muna tafiya Allahu akbar ba abin da ya fani kenan ba limamin gana mu da kake gani matsayinsa a tsaye ne in mutuwa ne na shi karɓi ban biya shi ba ina waya karɓi biya ne shi yasa muke tare yau akwai abin da zai faru duniya shi Usman ya raba ni da kai nake to faɗin haka ya ƙata mini kai amma kai da baka gwada ɓacin rai da damuwa ba bai dame ba don saboda Allah da annabi muke tare wani abu kuma yau ya zo duniya zai shiga tsakanin mu biyu raba mu ya ɓata mini rai nan ya kama kuka na kama kuka bai zo mini a sulhunta a bani hankuri don batun lorisin nan na ce zai ci ba na ce to abin da na faɗi kenan to ya so ka je ka gaya ma kowa ba a yi kyafe ba ne ba a sa hannu kan kuɗinmu ba ne ba a sake kuɗi ba ne ba a kira waɗanda ba su aikin gwamnati su zo su gwada yadda suka yi suka tara kuɗin su ba ne wa zai ce ko kuwa akwai zalimin da zai hana mini faɗi harbin gada aka yi wasan na fahimci su mutanen nawa ya fi musu mutuwa na da rayuwa to wanda ka ji ka gani ya iya kuma wanga hurici ya kafa tutan ndc malam mai kone zai a ji kunya lawrence zai ci ke kuma shatun fara kina ke da asirin ki uban cikin ke gaya ne ɗanki bashar da yake cikin gidana aka miki cikin karfe kina kallon yariyar nan da iyan cikin ta ta jakau a ce a zauna lafiya iya kama wanda bin zai cinkare ni cikin mutane nan na in ka ji an fi da rai ka ce na gaya to su kusa su ja jikinsu su bani shegantakan fare na da yawa ne shekara 30 da wani abu ina gana yawo balle masoya ba ɗan halal da zai ga kacin mutuncin ubansa ka tako inda yake ba a yi ta ba maganinsu ne na kadin da hula nake da shi tsakanin shi da jawon in jawo da cika tsiya ba hula tsani sai ce karkata ko inda zaman ka karkata ko inda nike su yi zaman su lorin suna an karani da su muna lungun farai kowa ya taka duddugensa ya shiga ƙasa ya yi takama da shi ma ɗan fare ne mu zauna farai abinda na gaya mu shehu Usman kenan cikin maganan ne shi yaron gaza kai ya udan mai suna Abdullahi ya sauka da lore bai shigo gidan gaba suka ɗauki kalambu malam ya ce kaza kaza to gashi an kare da shi miliyan guda aka kawo mai an kare da shi ba a kada kalambu an yi rawa garin gaba insha Allah wai an kawo miliyan an kare sun kada ka gaya musu me yasa suka yi me ya ruɗe su duk duniya inda na fuskanta kowane ne komin mazakutan ka duka na sauka Saudiya da sojojin Saudiya da kwalita an kare ana bani hankuri na sauka London na sauka Las Palmas waɗanda yake ba su jin turanci ba da larabci an dubi fuska na an bani haƙi na ainihin jinjina da banza da wofi cikin fara wallahi sarki mun mace zuna in ba haka aka yi ba a zaman lafiya kuma ban fatan kowansu ya ƙetare lungun ɗakin gidansu bala'i ta cika da shi a'a cikin lungun ɗakin bala'i zai cika da shi sun ce na gudu sun ce sun marzuka na gudu da su
Umar Madina da yake yawon faraka mata na sallame su je su gaida iyayensu sun kada kalbu ga matan nasu nan sun so mu gudu su bi shi su bar gari wani shege ya zauna fara ya kai ne mana hadibu ko kai ne dan nufawa ko kai masallacin ka bada amiru maganar yana da zafi a yau dai wallahi tallahi bai sanyi kuma jima'an da zai kai in tako nan mai sallan jima'a ya kai